Mu yanzu ba zakka ne? Akan makalla ai zakkan da ka raba a shekaru 2 da suka wuce ne gaba ɗaya mutane sun ce bai musu daɗi ba. Kamar ya? Me yasa mutane ba su san musulunci? Duk abin da Allah ya ce ayi sai a ki. Amma malam kai kana tunan zakkar da ka raba a tsarin musulunci ka raba ta kuwa? Kuma yadda Allah ya ce abu ta kake raba? Ba haka na karanta ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. A malam ga ne. Na wannan. Ai mata ta ce ai. Ka dawo nan mana. Musu zami da kai? Ina. Mata shi ce fa malam. Mata shi. In ga ruwanka kai munafiki ne. Ka daina sa baki. Kana katsa dandan. Dawo nan. Me ke tafa da ke? A'a, malam da miji na fa nazo. ni ke ni magana, mata ta ce ai. Mijinki ne? Eh, Na ga ki fara. Shi kuma baki. da yake ai auren soyayya muka yi. Na yi kuskure. Eh. Na yi ganganci. Me ke tafa da ku? Yawwa, Allah gafarta malam. Mata ta ce dai an mana aure yau wata ɗaya kenan. To amma gaba ɗaya so ɗaya na kusance ta. Inda na zo zan kusance ta ta dinga guduwa to ban san me yake faruwa ba. Ai. Ko so daya? Ba ku yi tarayya ba? Malam so ɗayan ma da kyan. Ka haramun. Zo mu ji. Ina zuwa. Bari mu ɗan yi shawara. Ina zuwa. Ka san menene? A Ina so duk hukuncin da na yanke. Naka dai kawai. Ne. tunda daidai da faɗa Allah zaka yanke ku. Sosai ma. Kai fa jahili ne. Ni ko malami ne. Don haka zan yanke hukunci. Babu ruwanka. Zo mu ji. Ka yadda da malintata? Insha Allah malam. Za ka sake ta saki uku. Saki. Kwarai kuwa. Malam fa muna son Saki juna. mana. Ma malam fa muna son junan mu fa. Kuna son juna? Kwarai kuwa malam. Kuna zaman lafiya? Kwarai kuwa. Tuwa ko a maka kuke zaune? Sai ka sake ta. Ƙarshen zaman lafiya. Ina son da malam. Ka sake ta mana. Akwai balaki a tsakaninku. Bala'i. Aljanu gare ta manya-manya. Masu kisa. Wanda kuwa ƙara sati tare da ita. Za ka halaka. So kake. Ya ka sarisa ka. Ina. Sai ka sake ta. Tunda dai kai maganar manyan aljanu ka ce tana da manyan aljanu ko? Sosai ma kuwa. To kaga tunda ba tare aka haife ba ko sakin ta zan yi fa. Ke na sake ki saki uku. Saki uku. Na sake ki. Wayo Allah. Zan iya kari bayan uku. Ba ta ma haka. To. Kun yayi. To amma kayan ta da za a yi da kayan ta na daki. Dan ban so ta ƙara koma gidan tunda ka ce tana da baƙaƙen aljanu. Kayanta sun shiga dukiyar al'umma. Za a siyar a raba kuɗin kashi biyu. Ka kawo kashi ɗaya. Ɗayan kashin. Ka riƙe. Ka wahala da ita. Na wahala. Ba haka ba ne? Ya kamata in ne magana. Ka ce eh kawai. To malam to malam. Za ka bar ta nan. Ta gama idda. Sannan ta dawo. Ka kai ta gidan iyayenta. A'a malam ni daga nan magab. Ya ma bi. Ya fi. Za ka iya wucewa. Zan wuce gaskiya. Yanzu anan zaka bani. To tare aka haife mu. Ka kama gaban ka mana. Sai an jima malam. Ba shi kenan ba. Amma malam wannan hukunci yayi tsauri da yawa. Kamar ya. Ba na son munafunci. Je ka dauko butan alwala. Kama kallawo kana ganin wannan abu. To ga wasu bakin nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum Wa alaikum salam. Ka san wata yi an ce in kai sallama ka ansa kayanka. Falala ne ko? Ku malamai ku na ji kuna faɗin haka. sosai ma. Yawwa. Zauna kai. yawo ya ba bai zama ba sai yara ba wallahi an ba wa faduwa ne yawo ya wallahi Kaga wannan? wallahi ba na Wannan da ka ganshi, wanda ka ganshi haka yake. Dan iska ne na gidi, baya jin maganan kowa. Samu guri ka zauna. Ba ka da tarbiyya ne? dai yawo ya ko an ce ko mu karrama ma ko ma ya albarka a gane ai da wallahi tallahi ba zan zauna ba Ka gani ko? Baya girmama kowa. Baya girmama kowa. Ni ma dan kawai ni na haife shi yasa kawai ba yanda zai da ni. Wannan yaro da ba a gida ka haife shi ba sai in ce canja min shi aka yi. Tsagera ne da ganin shi. Tsagera ne, ainihin tsagera. Irin wannan shiga ta banza in ka tara gashi
saboda tsaba shan sigari baki yayi baki ga ka kamar ta farauta ni yana farauta ne dan farauta ne ai na ce maka ni kawai nasiha nake son ka mai kawai ka mai nasiha iya nasiha ila ya shiru sai mun mai nasiha ni ma ba shege ne nan iska ne sosai yanzu da na zama malami na zauna a Legas kasan gada na gumado gidan caca gidan giya gidan burkutu har gidan karuwai na rike shugabanci mun koma ga Allah ne kawai a gidan mata na taɓa buɗe gidan karuwai da kuɗi na sai da shi ne na dawo garinmu bala'in ya yi yawa don haka ba za ka nuna min iya shege ba ka ko mu wuka ta ya gani ai inda muka so kenan wannan yaro ni dai kawai a mai nasiha inda zan samu ne ni da zan samu ne maka sa aljanu su dane shi malamai iya malamai kawai maganin malamai ya kashe ya kai shida rawa ya kake kauce lissafi ne ko da ke lokacin ba kana umara ba ai lissafin fa na 37 ne ba kuma akwai wasu a target to kaji ko malamai 30 malamai ba ma ya kashe 31 ba na nan da hannun shi dar ma kuwa dannewa nake da ga maka in yanka wallahi Allah ya kana ji na ko dai gwana ma ne nuna mana zan baka shawara irin wa'annan su ake so a fagen jihadi saboda yaƙi idan ya tashi sa su gaba dan sun iya kisa zamanin Umar bin Khattab ko ba masu haske ake sawa gaba ba farare anya ba shi bane kuwa a aka maka lawana ai ba shi bane amma ina ga na dan fodiyo akwai shi a ciki wannan faran kai dade kwanan nan na haife shi wannan kwata da kake gani girman banza ne wannan ko shekara 23 bai kai ba to wannan gaskiya ka tsare shi da kyau a killace shi za su ba addini gudunmawa sosai saboda wannan shahidi ne ranka da ni ne so a sa aljanu su mai bulalan tsiyayen da zai daina irin abubuwan da yake taba irin wayannan halaka ne bari shiga ciki an yi ranka da ni ne na so a sa aljanu su mai to kai ka bari dubo aka maka Allah what ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mazaje ne